Maker Productions. Ki yarda abin da nake so ke ce ke ɗaya zuciya ta yi min umarni. Ki kiɗa ki matso kusa da fagani, zan yi abin da ko zai amfani. Na sakire shi abin ya zama launi, yau na fahimta ashe dai ke ce ni. Da abin da na yobe ni, in kika bar ni ina kuma yau zani. Na kasa gane soya yake, na baki zuciya kin rike, kin bani taki ni na sake, gurbin farin ciki ya cike. Ga jinki ne ma nake, na yi wa kai mugunta tun a farko da kin ka karbe ni. Ba kya ganin magauta har gida za ki zo ki same ni. Soke ya sawa cuta ne zato na kwa za ki dame ni. Ba da kyauta wanda ya ce da ke kwaya gani, to mai ya sani wauta ba na so da ki zo kira ni. Yau ga shi ne ya warta so da ni ɗaya akan ki zai karni. Yau kin ji magiyata tun da na kamo kin fahimce ni. Komai aka yi kimanta yanzu ke zan saka wani zamani. Kada ki guje min tsaya, na baki zuciya. Kada ki ki waiwaya, ke ce masoyiya. Kita ki jiki tambaya, yau ni na sha wuya. Kasa kasa na sunkuya, zuba na kariya. Yesu ya yi mun hukunci, na sha dafin butulci. Kin mun riƙon karamci, na kasa baki yanci. Sai kin matso na kauce, yau kaddarar kuke ce. Na kamu zana zauce, in kin ki ban aminci. Ban jure yin kadaici, ya mutuwa guda ce. Na yarda to nazarci, don Allah ka rike bar ni.